Ramadan watan daraja watan girma, watan rahama watan ni'ima, watan daraja watan girma, watan samun dukan rahama, watan da ake ta yin afuwa, watan da ake ta yafewa, watan da ake ta yantawa, watan da ake ta shiryarwa, watan da ake ta ninkawa, watan da ake ta shafe zunubai domin isar girma. Barka da zuwa watan Ramadan falalar Allah mafifici. Barka da zuwa watan Ramadan falalar Allah mafifici. Barka da zuwa watan Ramadan falalar Allah mafifici. Marhaban lale watan Ramadan falalar Allah mafifici. Marhaban lale watan Ramadan falalar Allah mafifici. Sai ta min sati lamarin baitun wake abin bauta. Umani ne nake a tafi a cikin waken watan bauta. Mafifici cikin duk watannin ka Allah zan so ambata. Gani izini kamil lamuni na iya a cikin iyawar cika. Barka da zuwa watan Ramadan. Kafin